tarayya ba mareko Allah ka take iko ndsc power ku tsaya power iko anda iko Allah akane to emrapa sara hausa dai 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 na paso hakanan ni kanan ni yaro dan wada sannin sannunku ga ikon Allah ayyaran dan madaran ranka ga dan tarayya rayya ga dan yan tarayya rayya taho ga ikon Allah sanan Allah ne al'umma ga alkhairi sayri nan kon Allah tarayya kai jini mu mun karga Alhamdulillahi mun gaishe gaishe baba bazum Allah ya kare kai da na ga al'umma ka fice mu iyar mu Allah kare Allah kare mutanen mu dai dai amin masha Allah Haka ni insha Allah.